Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa duniyar Nishadi TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribing kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Kama Mr. 442 da Aminu Sa'ola of Kano ya janyo kace-nace a tsakanin ƙasashe guda biyu, wato Nijar da Najeriya, wanda hakan ya janyo 'yan Najeriya suka ringa shiga manhajar TikTok suna yin bidiyo suna zagin 'yan Nijar, suna faɗin cewa wai menene ma a Nijar ɗin da har za a kama musu ɗan uwansu kuma mawaƙinsu. Su ma 'yan Nijar suka zaburo suna mai da martani da raddi akan maganganun da 'yan Najeriya suka yi. Wannan ya janyo kace-nace a tsakaninsu, wanda wasu suke ganin cewa kamar kasar Nijar ta zalunci su 442 ta yadda ta kama su, a ganin su ba bisa ka'ida a kama su ba. Kotun Nijar din ta bayyana cewa kama su da laifin yunkurin mallakar katin zama ɗan ƙasar Nijar din ba bisa ka'ida ba. Kotun ta kulle su, sannan ta ce kowanne daga cikinsu ba za a fara sauraron ƙararsa ba sai ya ajiye naira miliyan 20, wanda ma wasu ƙungiyoyi suka saka baki, sannan kotun ta yadda cewa kowanne daga cikinsu ya kawo naira miliyan 10 sannan a fara sauraron ƙarar shi. Za mu so mu ji ra'ayoyinku a comment section. Don Allah kada ku manta da liking ɗin wannan bidiyon.